alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na biyu. Haɗa gaɓaɓi. Haɗa gaɓaɓi. Za mu karanta. A, E, I, O, U. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ca, Ce, Ci, Co, Cu. Da, De, Di, Do, Du. Fa, Fe, Fi, Fo, Fu. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ha, He, Hi, Ho, Hu. Ja, Je, Ji, Jo, Ju. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. A, E, I, O, U. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ca, Ce, Ci, Co, Cu. Da, De, Di, Do, Du. Fa, Fe, Fi, Fo, Fu. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ha, He, Hi, Ho, Hu. Ja, Je, Ji, Jo, Ju. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. La, Le, Li, Lo, Lu. La, Le, Li, Lo, Lu. Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Ma, Me, Mi, Mo, Mu. Na, Ne, Ni, No, Nu. Na, Ne, Ni, No, Nu. Ra, Re, Ri, Ro, Ru. Ra, Re, Ri, Ro, Ru. Sa, Se, Si, So, Su. Sa, Se, Si, So, Su. Ta, Te, Ti, To, Tu. Ta, Te, Ti, To, Tu. Wa, We, Wi, Wo, Wu. Wa, We, Wi, Wo, Wu. Ya, Ye, Yi, Yo, Yu. Ya, Ye, Yi, Yo, Yu. Za, Ze, Zi, Zo, Zu. Za, Ze, Zi, Zo, Zu. So a nan za mu tsaya. Wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da Zibafu TV. Ku danna ƙararrawa, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo, kuma ku yi comment.